sun yi gargaɗi kan girman fari da ya shafi yankin tarayyar Turai da Burtaniya. Masana kimiyyar na hukumar tarayyar Turai sun ce matsalar ruwa da tsananin zafi na janyo raguwar amfanin gona da kuma yin illa ga samar da lantarki. Wannan na zuwa yayin da wasu sassan yammacin Turai ke fama da tsananin zafi da ke barazanar kafa wani tarihi na tsananin zafin da ba taɓa gani ba a Burtaniya da kuma irinsa matsakaici a Faransa. Babban masanin yanayi na Burtaniya ya yi gargaɗin cewa tsananin zafin ya yi daidai da sauyin yanayi kuma zai iya zama abin sabo zuwa ƙarshen ƙarni. Climate change is not helping things, of course. Heat waves are becoming frequent. Wakiliyar BBC ta ce kan yanayi wato sauyin yanayi kan ƙara haifar da matsalar yanayin zafi kuma na ci gaba da ƙaruwa da yin tsanani. Shugaban Ukraine ya dakatar da shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar da kuma babban mai shigar da ƙara yayin da aka ƙaddamar da bincike kan zarginsu da cin amanar ƙasa da kuma haɗa baki da Rasha a hukumominsu. Mr. Zelensky ya ce tsoffin ma'aikatan hukumomi sama da 60 ne ke yi wa Ukraine ɗin zagon ƙasa a yankunan da Rasha ta mamaye, yayin da kuma ake binciken zargin cin amanar ƙasa sama da 600 kan jami'an tsaro. There are 60 people who were working for the Ukrainians who are now active. Wakilin BBC ya ce batun jami'an 60 da ke yi wa Ukraine aiki kuma yanzu kuma suke yi wa hukumomin yankunan da aka ɓace aiki abin mamaki ne. Jami'ai dai sun fayyace cewa ba a kori manyan jami'an biyu ba kamar yadda aka ruwaito tun da farko, amma an dakatar da ikonsu. Ukraine ta ce Rasha ta kai harin makami mai linzami biyu a sansanin soji kusa da tashar ruwan Odessa da ke kudanci, yayin da aka kai ɗaya harin kuma kan wata gada. Ɗaya harin kuma an kai shi ne a Bahar Aswad. Jami'ai sun ce harin bai shafi kowa ba, kuma an yi nasarar magance wutar da ta tashi a sansanin soji. Sun ce an daina amfani da gadar tun lokacin da dakarun Rasha suka fara kai hari a watan Afrilu. A yankin gabashin Donetsk, jami'an agaji sun ce bama-baman Rasha sun tarwatsa wani gini da mutum 6 suka mutu a garin Torex. Kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa da BBC. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin shawo kan matsalolin da takunkuman kasashen yammaci suka haifar saboda Ukraine. Mr. Putin ya ce babban kalubale ne tare da alkawarin nemo mafita ya kira cikin kwazo da kwarewa. Da yake jawabi ga jami'an gwamnati ta bidiyo, Mr. Putin ya ce a bayyane take cewa Rasha ba za ta iya ci gaba ba, tana saniyar wari. A cewar shugaban, a duniyar yau ba za ta yi doka ba kuma yi wa kan kashe wani gwamnatin majalisar Burtaniya ya soki manufofin gwamnatin kasar na bayar da mafaka, yana mai cewa babu wata shaida da ke tabbatar da tura masu neman mafaka wanda zai hana su tsallakowa ta kwale-kwale. Gwamnatin Burtaniya ta dage cewa shirin zai hana kula da kwale ta hanya mai cike da hatsari. Gwamnatin ya ce ministocin na shirin gabatar da matakin da ya fi dacewa. A watan Afrilu ne dai Burtaniya ta sanar da kulle yarjejeniya da kasar Rwanda na tura wasu 'yanci rani zuwa can, sai dai har yanzu ba a ta sakiyar kowa ba saboda kalubale na shari'a. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. A gaida Awal Ahmad Janyau da labaran duniyar. Hukumomi a yammacin Faransa na gargaɗi game da fuskantar matsanancin yanayi na zafi a wasu yankunan yammacin ƙasar guda 15 yayin da ake ci gaba da fama da yanayin zafin a galibin ƙasashen Turai. Akwai yiwuwar a yau din nan a fuskanci yanayin zafi irin wanda aka jima ba a ga irinsa ba a Faransa da kuma Burtaniya. Amma abin da aka fi nuna damuwa a kansu shine wutan daji a wasu yankunan gabar tekun Atlantika a Faransa. Da yanzu haka ma'aikatan kashe gobara 1,700 kokarin kashe wutar. Ga rahoton da baba gida ta haɗa mana. Mahukunta a Duran a ƙasar Faransa wannan yankin ɗan yawon buɗe sun kwashe masu gadin da kusan sanannu wanda kuma tuni ɗan yawon buɗe da suka barbo. A kudancin ƙasar Spaniya mutane fiye da 3,200 ne suka tsere daga wutar dajin Mataddan Mijas, duk da cewa daga bisani wasu sun sake dawowa. Ana kuma danganta mutuwar mutane fiye da 1,000 a ƙasashen Portugal da Spaniya da tsananin zafi a cikin 'yan kwanakin nan. Masana a fannin yanayi sun ce ma'aunin zafin zai kai 44 a kudu
maso yammacin kasar Faransa. Zafin zai kasance kusan na ɗaya daga bangaren mashigin ruwan, inda gwamnatin Birtaniya ta ce tana kokarin shawo kan mummunan yanayin da ke bukatar agajin gaggawa na ƙasa, a yayin da mahukunta a birnin London ke gargadin mutane da yin duk wani bulaguro in ba ya zama ala tilas ba. Farfesa Penny Endisby ita ce babbar jami'ar ofishin lura da yanayi a birnin London. We think today we may well see the hottest day in the UK in history. Ta ce muna ganin a yau din nan za mu iya fuskantar rana mafi tsananin zafi a Birtaniya a cikin tarihi, a yayin da ake fuskantar zafi mafi girma a kudu maso gabashi. Amma kuma muna tsammanin tsananin zafin mafi girma a gobe, kana irin wannan zafi zai karu a arewa mai nisa. Don haka gobe ne za mu shaida ainihin ma'aunin zafi daga 40 zuwa sama da haka. Saboda haka ba lalle bane ya kasance 41, mun taba dai samun 43, amma muna fatan cewa ba zai zarta hakan ba. The model that we're hoping it won't be as high as that. Yanayin tsananin zafin yana yawan faruwa da kuma tsananta, kana yana ɗaukar tsawon lokaci saboda sauyin yanayi da ɗan adam ke haddasawa. Duniya ta riga ta dumama zuwa 1.1 tun bayan shigowar zamanin masana'antu, kuma ma'aunin zafin zai ƙara hauhawa muddin ba gwamnatoci a faɗin duniya sun ƙara ɗaukar matakan rage fitar da gurbatacciyar iskar carbon ba. Ƙasar Morocco ta umarci mutane fiye da 1,300 da su fice daga gidajensu, tare da aikewa da jami'an kwana-kwana don shawo kan matsalar wutar daji a arewacin ƙasar. Haka su ma wasu yankuna a kudu maso yammacin kasar Turkiya da kuma gabar tekun Adriatic na kasar Croatia na fama da matsalar ta wutar dajin. Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To can kuma a Najeriya, rahotanni daga jihar Oyo na cewa an tsige mataimakin gwamnan jihar Injiniya Rauf Alaniyan daga kan mukaminsa. An tsige shi ne a yau bayan da 'yan majalisar dokokin jihar suka amince da shawarwarin da wani kwamitin da ya binciki zarge-zargen keta ƙa'idojin aiki da ake yi masa ya gabatar. Tuni kuma suka amince da naɗa Bayo Lawal a matsayin sabon mataimakin gwamna. Bayanai sun ce an fara cikin tsohon mataimakin gwamna ne bayan da ya sauya shekara zuwa jam'iyyar APC mai adawa jihar. Ba sai ya kai da batun da ya shafi zaɓe a Najeriya. Wani ɗan Najeriya ya lashe kwabin zagayawa dukkan jihohin ƙasar domin faɗakar da mutane muhimmancin mallakar katin zaɓe. Abba Adam, wanda aka fi sani da e-racket a kafafen sada zumunta, ya ce ya fara fafutukar ganin mutane sun yanki katin zaɓen ne tun lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi korafin rashin masu yankar katin yadda ya kamata. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC din ta ce ranar 31 ga wannan wata na Yuli ne za ta rufe yankar katin zaben. Ga rahoton da Salihu Adamu Usman ya haɗa mana. Reporting live from Maiduguri Damaturu Expressway. Ina ƙara kiran mutanen Abuja. Yadda Abba Adam, wanda aka fi sani da e-racket, ke zagaye jihohin Najeriya da motarsa domin jan hankalin 'yan kasar su yanki katin zaɓe kenan saboda zabukan shekarar 2023 da ke tafe. Malamin ya ce kishin ƙasa ce ta saka shi wannan zagaye mai taken fadakar da mutane alfanun mallakar katin zaɓe. Abu da nake yi a jikin mota na yi rebranding mota na to get your PVC. Ina da su face cap ɗina, ina tsayawa na yi bidiyo a kowane state, a kowane ƙauye in naje ina tara mutane ga abu da ya kawo ni. Ina kiran ku ba zama za ku dinga yi kuna hira majalisa ba, da katin zaɓen ku. Daga nan in aka zo siyasa yau sai ku zaɓi ɗan takara da ya cancance, ba wai zancen wai a'a sai PDP APC ba. Da katin zaɓen wannan insha Allah za mu iya achieving abin da muke so a ƙasar nan. Da zuwa yanzu dai e-racket ya kewaye jihohi da dama musamman a arewacin Najeriya, kuma yayin da yake kwana 13 hukumar zaɓe da zaman kanta ta ƙasa INEC da rufe yankar katin zaɓe. Malamin ya ce ya ɗaura ɗamarar kai kafar cikin duk sauran jihohin da bai nesa ba. Shin ko kwalliya na biyan kuɗin sabulu kan fafutukar da e-racket ke yi? Nima da iyalaina da jama'a na za mu je mu yanki katin zabe kafin sauran sati 2 da ya rage mana. Mu ma insha Allah za mu ci gaba da wayarwa jama'a da matasa kai akan yankan katin zabe. Gaskiya har da iyalaina zan ɗauka mu fita duk za mu yanki katin zabe. Muna bukata a kare kira wa matasa, more especially matasan arewa, dan awareness din yana musu kaɗan. A kara kira da su kowa ya fita yanki katin zaɓe don incinsa kenan.
jan hankalin mutane kan yankan katin zaɓe da iraket ke ci gaba da yi dai na samun karbuwa, kasancewar masu bibiyarsa a shafukan sada zumunta na karfafa mishi gwiwa ta hanyar yada aikace-aikacensa a yayin da ya rage kwanaki 13 kacal hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta dakatar da yin katin zaɓe. Waɗannan kwanakin ne kuma suka rage ga iraket ya kammala zagaye sauran jihohin Najeriya. Salihu Adamu Usman, BBC Hausa daga Abuja.